duk wanda yake da ɗabi'ar yau manzon Allah salati 10 kacal da safe, salati 10 kacal da yamma, to annabi ya ce tabbas ceto na sai ya riske shi. Ba kya so a cece ki? Ba ka son ceton annabi? To duk wanda yake neman annabi ya cece shi a kiyama, ya rinka yi manzon Allah salati guda 10 da safe, ya rinka yi annabi salati guda 10 da yamma. Ya rabbi ka sa mu cikin waɗanda manzon Allah zai ceta. Abinda malamai suke fassara shine duk wanda aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai mai salati ba, to yana yi wa annabi bakin ciki ne, ko kuma yana da girman kai, ko yana ga cewa annabi bai isa mai salati ba. Shi yasa ana cewa Muhammadu ka ce sallallahu alaihi wasallama, ana cewa Rasulullah ka ce sallallahu alaihi wasallama, sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Umarni ne na alkur'ani, yace ku yi wa manzon Allah salati. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa wanda suka fi kowa kusanci da ni a cikinku, aksarukum alayya salata, waɗanda suka fi yawan yi min salati a cikinku, wanda suka fi kowa matsayi a cikinku a wajena, sannan mafi kusancinku da ni masu yawan yi min salati. Yanzu kai ya kamata ka zauna baka annabi salati? Shi sa aka koya mana yin salati. In za mu kwanta bacci mai manzon Allah salati, in za mu shiga masallaci mai manzon Allah salati, yanzu mun je aikin hajji salatin annabi, in mun je umra salatin annabi, in mun zo yin sallah salatin annabi. Babu ibadar da tafi sallah, amma sallah a cike take da yawan annabi salati. A tahiyya ayi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam, bayan an gama kuma ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. A wata riwayar man salla alayya wahidan sallallahu alaihi biha ashra, duk wanda ya mun salati kwaya daya to sai Allah ya masa 10. Man salla alayya salatan wahidatan, wanda ya mun salati kwaya daya sai Allah ya masa guda 10. Allah da kansa ya maka salati 10, kai kai wa annabi kwaya daya, kai kuma Allah ya maka 10, kuma kana neman wani bayani bayan wannan? Yau wani sharhi za a maka sama da wannan? Wani bayani ne ya fi fitowa fili sama da wannan? Akwai wani mutum mai daraja a duniya da Allah ya bashi wannan matsayi, a ce ya yi wa annabi salati dai Allah da kanshi ya yi masa guda 10? Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ku mu'minai maza, ya ku mu'minai mata, ku kwasanta abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. مولاي صل وسلم ما أردت على نزيل عرشك خير الرسل كلهم صلى الله عليه وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على رسولك خير الرسل كلهم. الله كيافي منا، الله كهذا منا منزل الله